ƙasar da mafarauci yakan zama abin farauta. Ƙasar da ake canjawa mutane tunani cikin sauƙi duk da sun san gaskiya. Ƙasar da ake yaɗa ƙarya akan gaskiya ba. Ƙasar da ake girmama barayi sannan a yi musu tukuici da sarauta. Ƙasar da ba a bambanta makashi da maceci. Gaskiya abin ya ishe mu haka. Lokaci yayi da za mu fito mu gaya ma duniya gaskiya. Yanzu mun gane Malam Ibrahim Zakzaki ba shi da laifin komai, suna ta ƙarya a kafafen yada labarai don su bata mutuncinsa. Suna so su kashe shi ne don kawai yana so a yi adalci. Lokacin da sojoji suka kashe yaransa 3 da ɗalibansa 31, Sheikh Zakzaki cewa yi kowa ya kwantar da hankalinsa. Wannan na tabbatar da Malam Zakzaki mai son zaman lafiya ne. Jama'a, lokaci ta yayi da za mu kama gaskiya mu saki ƙarya. Gaskiya abun ya ishe mu haka. Lokaci yayi da za mu gaya ma duniya gaskiya. Ina labarin dokar Najeriya ne da ta ba wa kowane ɗan ƙasa damar yin addininsa yadda ya fahimta? Wai shin ina labarin umarnin da kotu ta bayar a saki Sheikh Zakzaki? Ai wannan maganar ba ta da amsa. Idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Sheikh Zakzaki ikon Allah. Hukuma ya kamata ku sake shi saboda ku samu sauki a cikin mulkin.